Masha Allahu, a yanzu dai ta faru ta ƙare a cikin shirin Garwashi, inda babu shakka Yaya Madu ya auri Ma'u a cikin shirin Garwashi, inda babu shakka MD dai yana can yana faman kuka domin rashin Ma'u da ya yi a kusa da shi. Inda a yanzu haka dai sai dai shirye-shiryen tarewar Ma'u daga gidan Yaya Madu, inda babu shakka dai Yaya Madu dai yana da wata mata, Ma'u kuma za ta je a kishiya, ko kuma in ce za ta je a ta biyu. To shin ya abin zai kaya tsakanin Ma'u da kuma kishiyar Yaya Madu? Shin za a iya zaman lafiya, ko kuma dai rigima ce wata sabuwa? To masu sauraro, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rigimar da take kayawa a gidan Yaya Madu, inda Yaya Madu ma shi kan shi ya fara yin nadamar yadda aka yi wannan lamari ya faru, inda ya kasa yin control ɗin matan nasa a guda biyu a yanzu haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumudumunsu. Babu shakka dai Madu ya yi matuƙar iya ƙoƙarinsa ganin ya sulhunta wa'annan matan nasa guda biyu, inda yake musu nasiha da su zaman lafiya kuma su riƙe amanar junansu, amma abin ya ci tura, inda a yanzu haka wata sabuwar rigima ce take shirin barkewa a tsakanin wa'annan mata guda biyu, inda shi kuma MD yana can yana fargabar ya rayuwar Ma'u za ta kasance, shin tana cikin farin ciki ko kuma dai tana cikin baƙin ciki, inda mahaifin Ma'u shi kuma abin ya yi masa daɗi sosai, inda ya aurar da yarsa a wajen da za ta huta. Shi kuma mahaifin Ma'u abin da yake hango wa yarsa za ta je gidan masu kuɗi, ko kuma in ce za ta je gidan da za ta huta, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, inda Ma'u ita kuma ba haka take hangowa ba. Ma'u tana neman gidan da za ta zauna zaman lafiya da kuma rufin asiri, inda akwai ci da sha, to magana ta ƙare a wajen Ma'u, inda shi yasa Ma'u take matuƙar son MD. A ranta Ma'u MD ta fi ƙauna, amma kuma ya za ta yi da ƙaddararta? Wannan shine ƙaddarar aure, wanda baka so shine kake samun aura a wannan lokaci. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ta haka ne za ka rinka samun labaranmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da wannan season 2 ɗin da aka fara? Shin menene ra'ayinku game da wannan season 2 ɗin da aka fara? Shin za a iya samun abin da ake nema, ko kuma dai akasin haka? Muna jiran ku a comment section.